ya Allah ka hada shi da rigimar duniya da ta lahira, ya Allah ka hada shi da bala'i, ya Allah ka hada shi da balbalin bala'i, ya Allah ka hada shi da hauka da fama da fami da fara da famfara ya Allah. Allah ka wulakanta su, Allah ka tozarta su, Allah ka hada su da wahala a rayuwarsu. Martani kai tsaye zuwa shugaban kasar Amurka wato Donald Trump. Maganar da ya faɗa yau ko in ce yanzu akan cewa shugabannin kasar Najeriya ba su da wani amfani ko kuma ba su da wani tasiri, har ya furta akan cewa ita ce kasar da tafi kowace kasa yawan al'umma kasar Afirka kuma ba ta da wani tasiri. To ku ga mai cewa ƙarya yake. Shi tasirin da yake da shi Amurka ne, shi yasa har yake iya biyan albashi. Me dalilin da yasa shugaban Amurka ba iya biyan albashi? Shi me yasa bai damu da matsalarsa ba? Me yasa bai damu da kalubalen da ke fuskantarsa ba? Me yasa alamun rushewa kasar Amurka bai sa ya tsaya ya da hankalin shi guri ɗaya ba? Duk mai hankali ya tsaya ya lura a wannan gaba, ya tsaya ya tunani. Shugaban kasar Amurka yanzu so yake duka a haɗu a yi mutuwar kasko, domin Amurka ta riga ta rushe. Kasar Rasha ce babbar abokiyar gaba kasar Amurka, amma me yasa bai isa ya nuna mata yatsa ba? Saboda yanzu kasar China ta riga ta gama da babinsa, ta riga ta girma lissafinsa, ta riga ta wuce inda yake tunani. Ta fi shi karfin soja, karfin makami, tattalin arziki, kimiyya da fasaha, komai ta riga ta girme sa. Shine yanzu so yake mu Najeriya mu tanka masa. Wanda bai sani ba ya kamata ya sani, yanzu Najeriya abokiyar gaba ce a gurin Amurka. Tunda shugaban kasar Najeriya wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya bashi ikon kare mana adalci akan wanda yake mana. Da shugaban kasar Najeriya ya zo, babu wata kyakkyawar mu'amala da ya hada da kasar Amurka, domin duk wanda ya hada mu'amala da Yahudawa sai sun ci amanar shi. Shi sa shugaban kasar Amurka, shugaban kasar Najeriya tun da ya anshi ragama bai taba zuwa kasar ta Amurka ba, sai dai ya je Faransa, China da sauransu. Bayan nan kuma shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zo ya shiga ƙungiyar BRICS, wanda ƙungiyar BRICS, bayan nan shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Allah ya kara masa lafiya, ya zo ya shiga ƙungiyar BRICS, wanda kowa ya sani ajanda ce ta ƙungiyar BRICS a kare dala a kare kasar Amurka. Bayan nan shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi signing akan wata yarjejeniya da take haramta wa Najeriya cinikayya da dala a kasuwannin duniya ko cinikayyar man fetur, wanda sai dai a dinga siya tsakanin Najeriya da China, sai dai a yi da yuan ko kuma da naira. Najeriya ta riga ta yi signing wannan contract din. Duk wani abu da kasar Amurka take tsammanin samu a Najeriya ba ta samu. Sannan kuma shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zage dantse wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Idan kai baka da hankali yanzu ya kamata kai tunani, me yasa tun daga lokacin da shugaban kasar Amurka Donald Trump ya magana akan zai kawo farmaki Najeriya, matsalar tsaro ta rikice a cikin Najeriya? Kai baka da hankali? Wannan matsalar tsaro daukar nauyin sa ake yi. Ana amfani da wasu gurbatattun 'yan ƙasa Najeriya, da su ake amfani ake cutar da Najeriya. A wannan gaba muna ƙara yau shugaban ƙasar Najeriya addu'a da gwamnoninmu da suka zage dantse don ganin an gudu tare an tsira tare. Duk lalacewar shugaba ba zai so a dinga rikici a cikin ƙasarsa ba. Duk lalacewar shugaba ba zai so a dinga zubar da jini ana ta'addanci a cikin ƙasarsa ba. Ya kamata ku shugabannin ƙungiyoyin adawa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. A haɗa kai da ku domin a ciyar da ƙasar mu gaba. Ya kamata mu aje adawa mu ciyar da ƙasar mu gaba. Wallahi a duk duniya ba mu da wata ƙasa da ta kai Najeriya. Wallahi ba mu da wata ƙasa da ta kai Najeriya. Kuma wallahi billahi tallahi akan Najeriya sai dai jinin mai kare a Najeriya. Wallahi duk abin da zai faru a Najeriya babu wani shege da ya isa mu ban Najeriya. Wallahi mu 'yan Najeriya ne, mun fi karfin mai gudun hijira wallahi mu ban Najeriya saboda yaƙi ko wani abu. Sai dai jinin mai kare, wallahi sai dai ko Najeriya ko kafar katako, na ratse da billahi azim duk abin da zai faru sai dai ya faru. Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya daga Najeriya. Duk wanda yake da hannu a cutar da 'yan ƙasa Najeriya, duk wanda yake da hannu a zubar da jinin da ake a Najeriya, ya Allah ka sa mai matsalar kansa a kansa, ya Allah ka sa matsalarsa tafi ƙarfinsa, ya Allah ka haɗa shi da rigimar duniya da ta lahira, ya Allah ka haɗa shi da bala'i, ya Allah ka haɗa shi da balbalin bala'i, ya Allah ka haɗa shi da hauka da fama da fami da fara da famfara, ya Allah. Allah ka wulakanta su, Allah ka tozarta su, Allah ka haɗa su da wahala a rayuwarsu.